sauransu. Sai kuma na uku shine motsa jiki. Shi motsa jikin nan ana da kalolin motsa jiki daban-daban. Mutum zai zaɓi ya dinga tafiya ne, yana tafiya ne a hankali ko kuma da sauri ne ko kuma gudu ne ko tsalle ne ko kuma mutum ya dinga yin zagaye ne ko ya dinga hawa keke ne akai da dai sauransu. Duk wannan ba shine abin damuwar ba. Mai muhimmancin dai a ce mutum din yana motsa jiki. To, according to the Exercise and Immunity Medical Plus Medical Encyclopedia, physical activity may help flush bacteria out of the lungs and airways. This may reduce your chance of getting or cold, flu, or other illness. Exercise causes change in the antibodies and white blood cells, are the body immune system cells that fight disease. To shi wannan motsa jikin da muke gani yana taimakawa garkuwar jikin mu ta hanyoyi daban-daban. Wasu daga cikin abubuwan da motsa jiki yake taimakawa jikin dan adam shine ya hada da kamar yana taimakawa wajen fitar da ƙwayoyin cuta ta hanyar numfashi zuwa waje. Sannan kuma yana hana ɗaukar cuta musamman waɗanda ba sa yaduwa. Sannan na ƙarshe yana ƙara ƙarfin garkuwar jiki ta yadda zai samu damar yaƙar cututtuka daban-daban da ma abubuwa da dama da exercise yake taimakawa. Duk wanda yake son bayani akan exercise dalla-dalla akwai bidiyon da zamu fitar wanda ya shafi exercise, kowane exercise ga irin benefit ɗinsa, idan mutum yana da irin rashin lafiya kaza ga irin exercise da ya kamata ya dinga yi. Kawai dai ku like ku yi subscribing domin samun sababbin bidiyoyin mu a yayin da muka ɗora. Muhimmancin kayayyakin itace. Su wannan kayan itace